Bayyanar jarumar Kannywood Hadiza Gabon kenan a Kotuwan da ke magajin gari a jihar Kaduna don ci gaba da sauraron karar da mai shari'a Malam Ruwani Kyauta ke jagoranta, karar da ke kalubalantar ta da karbe wani mutum mai suna Malam Bala Musa kudade da yawansu ya kai naira 397 kan batun aure, daga baya ta ce bata san batun ba. Dama dai an sanya ranar yau 1 ga watan 8 na shekarar 2022 da muke a ciki, inda waɗanda suka shigar da karar za su gabatar da shaidu a gaban kotu, sai dai sun gaza kawo shaidun, inda suka kafa hujja da cewar shaidun suna aiki ne da hukumar tsare-tsaren masu yi ma ƙasa hidima NYSC, kuma an ba su umarnin kada wanda ya fito daga wajen aiki sai bayan kammala yaye masu yi ma ƙasa hidima, inda suka buƙaci alƙalin kotun ya sake sanya musu wata ranar don gabatar da shaidun. Bayan kammala zaman kotun ne dai lauya mai kare wacce ake ƙara Mubarak Sani Jibrin ya bayyana mana cewar sunana Mubarak Sani Jibril, kuma ni ne lauyan wacce ake tuhuma a gaban kotu. Dama an sa yau ne don su masu ƙara su kawo shaidunsu, wanda kamar yadda ku 'yan jarida kuka gani a gaban kotu sun tabbatar wa kotu cewa shaidunsu ba sa kusa saboda wasu dalilai da suka ambata. Saboda haka suka yi roƙon kotu da ta ba su wani rana domin su gabatar da shaidun nasu, wanda wannan ya samu aka ɗan samu ɗan muhawara tsakaninmu da su, har muka nemi kotu ta yi watsi da shari'ar, domin in ka ce kana da shaidu da dama za ka gabatar da su, don shaida na farko bai zo ba, ai ya kamata a ce wasu shaidun sun zo, wanda a wannan aka ta ringa tafka labarai da muhawara har da kotu ta duba ta ga cewa a dai ƙara ba su wani damar su kawo shaidun nasu, wanda a ƙarshe muka yi roƙo saboda yanayin tsaro na ita kanta wacce ake tuhuma da wasu daban, mu hala hankalinmu ba a kwance ba, saboda duk sanda za a zo kotu hankalinka zai dinga tashi, kar ka zo wani abin ya zo ya faru da kai a gaban kotu, wanda kotu ta ga cewa wannan bayani ba za a yi shi a gaban kotu ba, za a yi magana daban, da kuma mun yi magana da alƙali, kuma alƙali ya bada nashi matsayar. Wannan shi ne. Ko wata rana da aka yanke ni. Na'am? Mun ga alƙali ya umarci cewa ta zauna a maimakon ta tsaya. Sai dalilin haka. To ita dama tana dan tun ranar da muka zo kotu mun san da kotu da ba wai isasshen lafiya gare ta ba. Saboda haka muka roƙi wannan wanda dama ce kotu take da shi, duk wanda ya roƙo saboda wani dalili ko na rashin lafiyan ko hakan nan ma kawai ya ji tsayuwan ba zai iya tsayuwa na lokaci mai tsawo ba, yana iya roƙon kotu kuma ta bashi dama ya zauna. Yanzu ita kotu wata rana ta sa za a. Ita kotu gaskiya ba ta sa rana ba har yanzu. To idan sa rana mu 'yan jarida ne za ku iya zuwa gaban kotu domin ku tabbatar da wace rana kotu ta sa domin a ci gaba da shari'a. Amma ni kaina nan in na ce maka ga ranar da aka sa, in zan yi maka nutsuwa zan ci maka na yi ƙarya. To da ƙarshen shari'a me kake fata misali? Abin da muke fata shine ya dama kowa na son ya ga cewa an wanke shi. Shin tana da laifi? In tana da laifi kamar yadda muka ambata a ranar farko ma, in tana da laifi a kama ta da laifinta. In ba ta da laifi ba da za a yi kuma ko ta yi mata wani abin nan, sai dai a wanke ta. Ku da kuke 'yan jarida da kuka ɗauki bayanai tun daga farkon abin da ya faru, ko za ku ƙara yaɗa wannan abin cewa ga shi kotu yau ta zo na kuma an wanke wannan wanda ake tuhuma da wani abin. da wani bukata na batun duba wasu asusun ajiya na banki wanda ke bayanin cewa sai an ajiye wasu kudade waɗanda za su zama ko dai ya zama gaskiya ne ko ba gaskiya ba, wani ƙarin haske za ka yi To tun farko kamar yadda na ambata, baka zuwa yaƙi ba tare da makamanka ba. Tun farko bayan sun shigar da ƙara mun zo mun ji bayanin ƙaran da aka shigar, muka ba su haske, muka ce musu abin da muke ganin ya dace a gare ku da ku tsaya kuna ba kanku wahala a gaban kotu, kuna bata ma wannan suna, me zai hana ku je wannan bankunan ko ku nemi odan kotu ta ba ku dama ku je ku yi wannan binciken. Idan kun yi binciken nan kun tabbatar da waye kuka ba kuɗin ku, sai ku dawo ku ce to mun tabbatar ga wanda muka ba kuɗi, to yanzu a fara shari'a. Amma kamar yadda muka ce yanzu bayan an riga an yi nisa, inda a wancan satin da aka shiga kotu an fara gabatar shaidu, za ku dawo ku wannan roƙon ba za ta tsaya ba, saboda ba zai yiwu sai da ka zo kotu ka lura cewa ai ban da gaskiya yanzu, ko kuma akwai wani abu da nake tsammanin cewa ba zan kai ga nasara ba, bari in janye in koma in yi bincike, in na gano sai in zo in ce to
shari'a ko kotu na binciko na gano cewa account nan da na ambata ko kuma kuɗaɗen da dinga tura ba wancan kaza zan tura mawa ba, shin za ka wanke ta? Shi ne tambayoyin da muke ma kotu. Shin in za a wanke ta me ya dalilin da zai sa a wanke ta? To in har haka ne mu muna da yakinin cewa mu ba an san naira 100 ko 200 ko 100 ko har 390 da wani abu ba daga wajen wannan mutum. So muna da yakinin cewa ko da za a je a bincike so 100 ne za mu fito a wanke. To kuma an bata mana suna yadda suke neman miliyan 2 a matsayin an bata musu suna su zo su aje miliyan 2 a gaban kotu. Mu za mu ba da miliyan 2 mu ma. Idan suka zo suka tabbatar cewa ba mu bane, kotu ta bada wannan a wanke ta a ce to ki ya hakuri ki je ki samu soso da sabulu ki wanke kanki da wannan kuɗin. Sannan kuma 'yan jarida a zo a yada shi kamar da aka yada sauran a duniya, a wanke ta daga wannan laifi. Har ila yau lauyan mai kara yan Murtala ya ce bana abu da ya faruwa an so kotu ne kuma mu roko kotu akan kotu ya ba mu order mu je mu duba account da mun turo masu kudi mu je mu duba waye yana waye mai accounting. Idan kotu ya ba mu kuma mun gan waye mai account kuma to mu san da ya samu yi. Kamata mu bincike ba saboda bara mu yi mu je mu bincike account wani ba court order ba. Dole sai kotu ya ba mu order. In kotu bai ba order ba to mun samu barayi kenan. Mun ba mai da wannan ba. Wannan interlocutory application ne kuma mun ce mu samu je mu duba. In kotu sun ba mu idan kotu ba mu order kuma mu je mu bincike sai mu dawo kotu mu ga kotu abu da mun sani. Mun shiga wanzai kara ya karba kudin mu akan sata aure mu kuma daga baya mun gan kuma abin ya sama kaman wasa ne. Ba magana biya kudin mu bane akan aure a musulunci ba wasa bane. Idan abu kan baraka iya ba ki ga mutum baraka iya ba. Amma ba wai ki ce kuma yayi zan yi saboda musulunci bai dauke aure da abun wasa ba. Kuma bai kamata musulma ko musulmi da dauke kuma aure abun wasa. Kuma wannan kotu musulunci ne. Shi ne abu da ya za da ba mu je ko wani magistrate court ba. Amma shi lauyan ta ya nemi cewa ajiye wasu kuɗaɗe a account in yaso sai a ci gaba da shari'a. Shi ne mun nasara sai a bashi me zaka ci daga nan. Shi ne mun ce kuma wannan conclusion ne kuma ba mu kai conclusion ba. Ba rana a kasa yanzu. Daga ƙarshe dai alƙalin kotun ya sake ɗage shari'a zuwa ranar da bai bayyana ƙarara ba. Har ila yau ya ce zai duba yiwuwar dakatar da bayyanar jarumar zuwa kotu, amma sai an bashi hujjoji a rubuce. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.